Kiga ga gate wani can gidan can. Take shi cikin gidan nan ga nan ta. Assalamu alaikum. Ga nan yanzu haka zan sa shiga ta cikin seat. Cikin bottom da mashin na sai. Subhanallah. Dole ban kuma 1 minute. Ya an kai. Me ana daga mara kiwon jiki Allah. Yau ya ƙara saurayi na kawo. Me faru? Saurayi na Abuja ce yana da gida nan Sokoto yayin shi na. Sai dai ce in shirya mutum. Ko da na je na dai cimma mai gashi. Amma to da haka nan ban san abin da ke faruwa ba. Ko shiga cikin gidansu? Mun shiga cikin. Yanzu irin dai bi ma'ana dai saurayin na riga ne. Ki gane ko? Yanzu insha Allah za a bi mai kasanki. Ba tare bar ku gamna. Ai ke riga ki zo inda za a wanke miki hawayenki aka cewa ko za a wanke miki hawayenki. Kina jina? Di wanki gani. Ki ga gaggetin wani can gidan can. Take shi cikin gidan nan ga nan ta. Ta ga nan ta ke jago. Inda ka ba kwamati. Kan bala'i. Kwamati. Ina ka taɓa kwamati wanga ɗan ƙaramin girma haka. Assalamu alaikum. Ga nan Alhaji na shigo shi. Ga mutane can da bakin sannan ka zo. Assalamu alaikum. Alhaji dan ban tumini. Barista yau daɗi za a ci kenan. Bai na kasa so. Bai da na kasa so a barista. Aje. Masha Allah barakallah. No kwai bude mai. Kwai dai da 300. Au. To kwanda me shi. Akwai kwardadi ai. Kwanda dai? Akwai kwardadi ga shi na sama. To shi kenan. Sai kwai. Ka tabbata ba samu kun bari ko? Ba a samu kai ya shi an barba da mu yaji ya ji magi. Daɗi ya daɗi. Ba kwanga wallah. Kwanga wallah hada ma ya kai daɗi. Ba barista na ga an shiga santi. La hawla wala quwwata. A kawo ma ruwa. Ina mai ruwa. Bula ubanka. Bula ubala. Inda ka ba kwamati. Kan bala'i. Kwamati ji. Ina ka taɓa kwamati wanga ɗan ƙaramin girma haka. Inda ka ba kwamati. Babban bala'i. Ban gane kwamati ji wani. Don Allah ɗaya haka kashe min kasuwa da Allah ma ka saba wa mutane. Saka malam Misra kwai. Wallahi ka saka ka bala'i. Bala'i ne. Na harko ko ka bada miliyan 2 in te waje aminta ya ta a cire kwamati daga sanci. Ko na san tasa ɗan kwamati. Sadda ina ba kawai ba kwanda ba wallahi inda ka ba kwamati. Kai kun kaza ta na kaza ta ma kaza ta wanda miliyan 2 za ka bani cima a ta cire macijin da cikin cikina. Amma ka cika azzalumin lau mi za kai kana sai zuwa mutane saurara tsaya ka ja maciji saurara in dai cewa kai ka ci wanga haramun in ban ma shi haramun amma ne kan ka ce mai ina sai da maciji kuma in bada miliyan 2 a mata ta shirmen banza na to na jiya na cara amma ba karamin guda karama ban wallahi karama ko maciji dan mi dan karama ko maciji dan mi karama Allah kuma shi isa min wallahi Allah ubangiji shi aiko ma mutuwa dan ganduwa ga daga nan ka na jiya